So here we are trying to encourage her to speak up and say the message she got. Allah ya san ke me ka sawa ne ko ba ka ba amma ya zabe ki da dalili ya zabe ki ya san abin da ya sa ya zo miki ya baki wannan sakon ko ba haka ba so kar ki ji tsoro ki fada yanda ya giya miki kin ji ko okay ranan Thursday dai zan fada kenan last week kenan this week irin su karfe 2 karfe 2 na dare sai ina barci kenan sai abun ya tashe ni sai na firkita ta rawon jiki a gado sai ya ce mun na waye Peter Obi nace ban waye shi ba ban waye Peter Obi ba nace ban waye shi ba to shi president namu na 2023 shine ya cire shi domin mu samu salama ya ne abun yaya ne kin gan abun to ya zo mun da farin kaya dai farin kaya azo farin kaya kin gan mutum ni ban gan kanshi ba amma ya tsaya da farin kaya yace shi wai ne nace yace mun shi daga sama yazo aika ne an bashi yazo ya bani so in ba mu yi zaben gaskiya 2023 ba abubuwan da suke kulle a kasa so man tabin ne muke gani yanzu ba karamin kulli ne an riga an kulla ba Peter Obi ba shi da komai ba shi da kudin da zai yi campaign shine ya cire Peter Obi don salamin kasar nan so in ba mu su mun zaben gaskiya ba muna da babban aiki yace musamman Jos East akwai mun gan abubuwan da suke tashiwa yanzu nan to so matabi ne yanzu nan akwai wata mace da take tsaye ba takalmi a kafanta salon Brazilia kuma ta kunsa hannunta tace so man tabi ne muke gani a Jos East in ba wannan su da addu'o'i da azumi ba mu yi zaben gaskiya ba ba mu gan komai ba nace mishi nace ni bazan iya bada sakon nan ba ni gaskiya ne kasasse ne a gare shi